Assalamu alaikum jama'a, barkamu sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. A yau za mu nuna muku yadda zaka canza password na router-ka. So, dama mun ce za mu muku bidiyon yadda zaka canza. Yadda zaka canza shine kawai zaka shiga wannan site mai suna 192 waye dai wannan IP address din. Zaka shigo shi. In IP address din router-ka ba irin wannan bane, so ka duba jikin router gurin password din nan. In ka duba da kyau za ka ga sun faɗa ma IP address ɗin router ka. To amma ba zai yi ka shigo wannan fejin ba, dole sai ka kama wifi. Yanzu current now na kama router na, gashi ne yana kusa da ni, na kama shi, to shi yasa na iya shigowa na. Amma in dai da datar wayanka ne ba zai shigo ba. To after ka shigo za ka zo ka sa password. To ni already na seta, har na je na canza password ɗin login ɗina daban. So na yanzu na sa password ɗina ya wuce, zai kawo ma fuska kamar haka. Za ka yi kawai in kana so ka canza password. But kafin mu je canza password bari mu dan nuna muku wasu abubuwa. To wannan parental control, so za ka zo ka ga misali wayan yara, misali in yara sun akwai email din da ake buɗewa parent email, wanda mutum a ran da aka haife shi ana iya buɗe mai email. To so irin wa'annan masu email din, wato in ka saita a wayan yaran ka kenan, in ya kama anan za ka zo ka ga wayarsa. Misali SMS message din da yake cikin sim din router, za ka zo ka ga duka messages din da aka turo. Ko da za ka zo ka ga nambobin wayan da aka turo, sannan za ka zo ka ga router ka ga IP shi, ka ga komai, kun gane ai, ka ga everything. Sannan in ka zo SSD nan ma za ka iya duba balance, checking balance na datan ka. So sun ban, bari mu duba, an ban 35 gig ne, but anan 5 gig din yake nunawa, ba zai nuna ma 35 din ba saboda wancan ita bonus ce. Misali in ka zo data bundle kana so ka sai data, so zai fito da kai, zai dawo da kai under paging MTN ne direct. In ka zo system status nan kuma nan ma zai nuna ma ne, in ka tafi wireless zai nuna ma duk abubuwan da yake wakana. Data nawa ka sha tun da na fara wannan wifi, na sha 14.76 MB ne duka, ba wani data na sha mai yawa ba. So total din da na sha duka, na sha data MB 437 ne, yau kuma na sha 14. So duk zai nuna ma karfin network din shi, waye duk za ka zo ka kalla ana. Anyway, so a wannan system din kenan. To mun ga muku bayanan nan yadda za ka canza login password ɗinka. Login password, saboda in ka canza login password ɗinka, ko da mutum ya kama ba zai je iya canza ma password ba. Amma yanzu in baka canza ba, in na zo na kama, zan iya shiga wannan site din sai in je in canza password ɗin wifi. Kaga na gama da kai kenan, na ƙura gama da kai. Ina canza password ɗin wifi kuma na canza login password ɗin. Shikenan in ba shi ba dai ba zai iya kama ba. To shi yasa ake canza login password. Za ka zo ka danna modify ɗin nan. Asalin login password default kenan, default wanda akan kowanne haka ne, admin ne kawai, admin. A ɗin ƙarama, shingun ma duka ƙananu, admin. Kawai sai ka sa ka canza, kun san yadda ake canza password. To yadda za ka canza password kuma na shi kamawa, yadda ba wanda ya isa ya kama wifin ka in ba kai ba, ko kuma in ba ka faɗa mai password ba. Za ka faɗa mai ma za ka iya zuwa ƙara canzawa. Yadda za ka shine in ka zo setting kamar haka, kawai za ka zo wannan wifi 2.4G ɗin nan, sai ka danna setting, sai ka danna buɗewa anan, alamar buɗewa anan. Za ku ga cewa ga nan password ɗina gashi nan. In ma sunan abin za ka canza, sunan abin naka ne, anyway za ka iya canzawa. To ga nan password ɗina, misali zan canza shi, sai in goge shi dukan shi, in sa ƙwaya 8, password ƙwaya 8 da namba da waye. Kawai kana sawa sai ka danna save. Kana save shi kenan, zai canza ma shi lafiya lau. To zai canza ma shi yana, in a waya za ka canza, kana canzawa zai katsar da wifin ne. Yanzu ina danna save zai katsar da wifin saboda password ya canza. Kuma kun san wifi in password, hotspot in password ya katse, ya canzu, normally shi ma zai katse ne ba. To shi yasa yanzu ba zan canza ba saboda kar ya ɓata mun lokaci ya katse, in ƙara zuwa in ƙara sa password. To shi yasa ba zan yi ba. To anyway, after ka canza, in kuma misali mai 5G ka kama, in wanka transporting mai 5G setting ɗin nan, so shi ma in ka zo password ɗin da iri ɗaya ne, sai ka canza ka dawo da shi ra'ayinka, shi ma dai haka ne. To so wannan shine dai yadda ake canza password da everything. So misali shine dai kawai dai za a ce yadda ake canza password. In kuma kana so waya ce ta kama, kana so ka katsar da wayar da ta kama, ko in ka danna wancan alamar da kuka yanzu na danna, in wayar, inda waya ka kama, wato inda ethernet ka kama, ethernet wannan wayan nan, to shine zai nuno mana anan za ka iya katsar da shi. In kuma wireless ne, wato kamar yadda yanzu na kama da waya tare da Redmi 12 Pro Plus, to za ka ga cewa ga ta nan ina so na yi block ɗin
wayan kuma ina so na katsar da wayan anyway da duk zan iya tana ni blocking ɗin wayan misali cire cewa bata kama ba anyway duk anan zaka zo ka yi a wannan page. Zan ajiye muku link ɗin wannan site ɗin a description na wannan bidiyo. Ga wanda bai gano wani abu ba zai iya contacting ɗina ta WhatsApp kafin mu zo mu bi da yadda zaka siya kuma data in datar take ƙare. Thank you.